sai kai da kalin majina a hauka kaza mai kawo uwar mutun ka zauna daidai sai sama sai sa sai salabo da sai sa sai sa insha Allah waka je waka zo waka dawo waka duko dan bar inda rabbana kai mugun bawa in kana kiran nan fa samun kai kake awa mai gida ai dole in maka wa nake da shi waye gata na wa na sani to ni kuma in mun gama wannan harkallar fita ta fa ko sai mun gama ko ko sai yanzu zaka duka mun sabgoyi gugin naka kar ka ji matsala ana gama zan soke ma ni a bankar nake ba da muwa mai gida kada dai kai last ba da muwa mai gida mugun bawa Allah ya kara lafiya mugun bawa kada dai kai last sai mai gida bari in yi jangul Nafisa ki sauri mana haba Ah, salamu alaikum yan mata. Lafiya na ganki a ranke kadai. Lafiya. To ai na gake kallon ta miji. Ki fita, mai gida yana can yana jira. Wace irin fita? Ah, ba kamata a ce kin fita mana. Ban gane irin taku ba. Miji mai gida yana can yana jira. Ki fita mana. Bari mu dan. Uwata ce ta bar gida kuma yanzu zan mai da ita. Ke, kin san sa? Ni ba ma san shi ba fa. Biyo ne da gudu fa da iskanci ne min ni da kawata ne ma tana tuntuna fusari. Ni ban san shi ba ban taba ganin shi ba. Shari zaki ne? Shakan da mot! So sorry da Allah. Ki hakuri kin ji? To na gode. Ya hakuri. Irin su ba ta gari ne. To na gode. Ya. Bari bari mu baki takalmi. Na gode. Yana ji. Ku fita nan da ta fitar da ke. Eh, joki. Na gode. Yawa. Na gode. Kai.
kuma yaya ne ai babu yanda ya kamata in bari ya cuci ni kuma gaskiya ban game hananin aiwatar da abin da nayi niyya ba wallahi wallahi bazan taba yadda in yi abin da za a cuce ni ba kai ta alle akwai renin wayo a sabgan nan waya ce yake cewa ma in bari sai na dawo daga tafiyar kai ka je mu da mutumin nan waya ce yake cewa in bari yana dawo sannan zai bani nawa kasafin kaga ya zama to lalle lalle a cikin harkan ma akwai renin wayo a ciki akwai zalunci ni ba gaskiyar magana ina ji a jikina babu alamun gaskiya a tattare da mai gida wallahi kuma ma abin da zai ƙara daure min kai mutumin da baya iya bani kuɗi in ci abinci a mazaunin sa na mai gida na a mazaunin sa na mai gida na lalle lalle ni da mai gida dole sai dai mu zubar wan ƙarya amma kuma ba zan kiyin wannan aikin ba ba damuwa zan yi wannan aikin shine zai zama to na farko kuma shine na ƙarshe saboda in samu wa kaina in kuma da kai ba zan ƙara karɓar komai daga gare shi ba da sunan aiki ko harƙalla kuma ba zan taɓa yi watarwa ba sai na san da sahihin zance kuma har sai an bani rabin abin da za a bani sannan zan yi aikin wannan shine tsari na kuma zan tabbatar masa da cewar mugun bawa baya magana biyu muddin ya faɗa sai ya cika kuma baya jin tsoro ko shakkar kowa a cikin ƙasar nan mugun bawa mugun bawa gida ano mai gida kai wai hayyo ba za ka bar wannan kazan ba ko dai tarkonta ya kama ka ne a mai gida in Allah ya so ya yadda nan da awa biyar da yaddar mai rika zan kawo maka kyakkyawan labari ka kula sosai kada ka jika sa hannunka a ramu da za ka daina amfani da shi ko kuma ka daina moruwa to ba da ruwa mai gida in Allah ya dan tabbatar maka da cewa na cika abin da na faɗa kai kai shiru baka ce komai ba ka san da cewa gobe ne za ka kawo kuɗin nan gobe ne za ka kawo kuɗin nan 150 ka san kuɗin nan da yawa 150 lalle gobe ne za ka kawo 150 ɗin nan lalle ka shiga taitayinka ka san ni da kai ba na san a samu wata matsala ni akan kuɗi ko menene zan iya maka kai ka san in na ji ƙanshin kuɗi sai na mallake su hankali na ke kwantawa in kuma ba haka ba kowane ne nake tare da shi sai na mi abin da zuciyata take rayawa don in mallaki kuɗin hatta ƙanshin su ma shi ke faranta min rai ba damuwa mai gida in Allah ya so ya yadda gobe kamar yanzu zan kawo maka kuɗaɗenka sai dai daga cikin kwanakin da ka bani an canye kwana biyu sauran kwana ɗaya da yaddar mai duka ba zan baka kunya ba zan haɗo kuɗaɗenka complete nan zo zan kawo maka su kai wannan kuma ruwanka da yaddar ubangiji gobe ka kawo min kuɗina wannan kai ta shafa ba ni ba ni dai sai ka kawo min kuɗina mai gida bai kamata a ce kamar yadda muke da kai ina maka magana cikin farantawa da girmamawa da jin daɗi ba ni ka ne mun high talk ba na jin daɗin irin maganganun da suke fitowa daga bakinka kai tsaye kawai sakamakon cewa ni ina girmama ka ina baka girma bai kamata a ce ka ne mun irin wannan maganganun ba gaskiyar magana kai ni ba sa an ka bani ba ka kula ka je kai binkice a kaina ka san tarihina lallai gobe ne last day da na baka
kuma lallai ne sai ka kawo kuɗin nan ka je kai binkici a kaina kuma lallai ka je ka karu karatu ka san mu muke koya ma babu damuwa mai gida in Allah ya so ya yarda kamar yanda ka faɗa zan kawo ma kuɗaɗen ka ba za a samu matsala ba amma ina so mai gida ka dan sani karatu karatu ne kuma kokwalwa kokwalwa ce wani yana karatu domin ya cuci wani wani yana karatu domin ya faranta wasu wani kuma yana karatu domin ya zalunci ga al'umma wani kuma yana karatu domin ya daukaka dubunnan mutane a cikin society so abinda nake so karka damu zan kawo maka kudaden ka inda kudade ne na barka lafiya ni zaga ya karatu ni ke giya ma karatu na fi kan safi ni na koya ma ni na sa kai duk abinda ke ni ne kokwalwa ta ci ni da shin mutum ci gaba na bashi ba baya ba kowa ya kwan lafiya shi yesu mai gida inda rabbana rabbana ba wahala to he mai gida me ya daka dai ne haka cin masa a mai gida wani abun a ga yawa kai din na isa da kai ne shi isa ga yamu ina magana kana magana mai gida nan akwai wani Ibrahim na bayan unguwa kwana gidan na barira shi yalo suka ja zuga sun kai su 15 ko suka fita da suka je da suka ci wayoyi kamar guda 15 a gurin daga ciki har da kanin babun shi ne suka zo suka yi mun haka kuma ga abin da ya faru wallahi mai gida abin da ya faru kenan kaga kuma haka ai bayi bane busi wa kansa adalci ina ga maka duk abin da zaka yi ka bari a rubuta maka kamin ka aiwatar da shi tunda na san kana da lissafi amma sai an lissafa ma kamin ka zama ka aiwatar da shi da kai kuka ƙara wannan abu ba da mu mai gida ka san ne ba na san fushin ka ko bace nan ka saboda duk wani abin da zai faranta mu a rayuwar duniya shi nake da rabban ba wahala ka kula da kusoshin nan ba dan ai rauni ba na san in ka fita aikin ka kana aiwatar da shi inda ake so ka gani ba da mu mai gida zan kula zan tani in Allah ya so ya yarda sanin kanka ne mai gida ka san da cewa in Allah ya so ya yarda raftata ba za ta samu matsala ba saboda ko da ruwa ya zo da iska ba zai taba jijjige ta ba da yaddar mai duka saboda ni wana san bace ranka kwata kwata amma akwai abin da yake zo min yan yau saboda ka san ina da cutar bace rai ni kuma ina da cutar rashin mutunci shi mai gida sarara ko ga sha uwar yaro da ta ce dole zan baban yaro ya aka ne roman kudin nan sun samu amma 20,000 ce kyankyan ta samu gaskiya kamar ya wani magana 20,000 20,000 za ka bani kana mun wani magana 20,000 ko ni gaja ne ko ban da lissabi ne ya gaje ne irin wannan ka baje abinda mai gida ya gaya mu hallelle in ka masa kudaden sa ya gaje zuwan mai ni na ba ka shi ya baka ka da muka je gidan sa da kai ta yake cewa ni ya ba ka kai bai san kaya a wannan ka ya za ka zo ka ringa mai irin wannan kimancin to na rantsi da Assamadu na rantsi da sarkin da ya gusan nan faci lalle lalle ka hado kudaden nan 24 hours na baka na rantsi da girman Allah inda ya ba ka kudaden nan ba duk abin da mai gida idan ba yana zo na ma irin sa ba Allah ya tsina wallahi eh 20,000 ce da ni amma ka dalla ni riba na son wani dogon turancin ka mai ga mu ko kudaden nan za ka haduwa ka mu ka da kana mun wani gajanci kan banda ma muna tare da kai dan amana ta ne kai idan ba yana ta amana ka ba Allah ya tsina Khalifa, da Allah me ke faruwa da kai?
naga ka zauna kai tagumi kamar wanda aka aiko da sakon mutuwa. Ka sani fa kowa addini musulunci yin tagumi ba shi da kyau, da Allah ka fada mun me ke faruwa da kai. Kamal baba mu ce ta aikin da Nora rubu shida na yi mata cefa ne, daga nan kuma yin siyo mata kayan abinci. Sai kudin suka zubi kuma ta fada mun su kadai ne abinda suka rage mata. Shine hankali na ya mutsar tashi, naji duniyar nan tamkar a lahira nake, kuma gashi ban san yadda zan yi ba, hatta abincin rana ma da wannan kudin mahaifiyata ta dogara. Ubangiji na na tuba ka kullo mun da wata mafita don warware matsalar nan. Subhanallahi, kaga ko ni kaina ban kwana da ko sisi ba, na so a ce ina da kudi saboda mahaifiyarka kaga mahaifiyata ce, amma babu komai, akwai Allah, na san akwai abin da yake nufi da ku, har ya jarabce ku da wannan abu, kuma da yardarsa za ku samu mafita a cikin kankanin lokaci, karka da mu. Na gode sosai Kamal, ubangiji ya karba addu'arka. Allah ka bani ikoncin jarabawar da ka jarabce ni da ita. Amin suna ne. Kai kaga yaron da na jima ina nema yana ta bi mun yanyana yana shinshina ta. Sa'ai ma mai gida fada ta ka cikawa ta maukansa. Kai dama an ce rana dubu ta barawo rana ɗaya ta meka, ka gane wannan dan ma zan ja maka kunni, kai ne ka biyan yana ta, kana gaunarta kana santa, bai ma'ana za ka aure ta. Na taba duwa da kai so daya a kwana hayin gidan na Barira, kace gaya mini cewa da Allah tambaya kake da ita, ko Allah ya sa na sani, na nuna maka unguwar na kwatanta maka kaje a sai gidan saboda ruwa ta kaje ban sani ba, kai kaje zaka ci amana ta ku, zan ja maka kunni, wannan shine na farko wannan shine na ƙarshe, saboda ni ban wani wada da kai ba. Abin da nake so ka fahimta shine dai ran da na ƙara ganin ka da yangana ta, idan ba sai na cire ma kunni ba banza kai. Gaskiya malam ni ban gane a ran daga ciki ba, kamun Hausan din da zan gane wata budurwanka. Haba malam dan Allah, ni ban bin wata budurwanka. Okay, yanzu zan maka da yaran da zaka fahimce ni, ka gane tunda haka kace na ga baka fahimta wannan yaran da nake, da na baka wannan zaka iya fahimta, ka gane. Kai ina ka bar kunyan taka mai gida na magana kana magana, kuma ka sani in ka sake kula yanyanar sa sai na tura ka yanda ragunan suna in su je ba sa dawowa. Hira Allah wuri. Gaskiya dole an dau babban mataki akan abin da cucuta wa yaro na. Wai ma me yasa ban kai yarinyan nan kasa ba? Kuma fara ita muku ga maran nan a hanya kaga. Ko da yake bai kamata an kashe cucun ba saboda shi ma ba mutuwa yayi ba. Amma yarinyan nan ma hukaci ya ci. Akan kuɗi sai ta yi mai irin wannan hukuncin. Banda wani zaɓi. Face abin da zuciyata ta yanke. Kowa yana bani umarninsa. Wannan karan bajin umarni. Sai dai a raba hanya. Saboda ni din taimaka musu nake, in ba ni ba za su iya tinkara yarinyan nan cuce ba. Dole na yi amfani da ƙarfina da kuma ƙarfin ikon da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya mu. Dole in je don samun babban mafita. No way no wonder. In ji Bature. No going back. Gaskiya bana jin dadin abubuwan da kake aikatawa. Duk da na san ba ka yi aikata wani abu, face an taba ka. Gaskiya ne mai gida. Bana jin tsoro ko shakkar wa'inda duk suka ci zarafin dan adam a kowane lokaci. Ka ji tsoron wuta ba dan za ta kona ka ba. Sai dai gudun radadin ta ko azabarta. Sanin kanka ne mai gida, ka sani ni da ban aiba matsoraci bane,
saboda na san yanda zan yi farautar da zan ci abinci abincin da nake bukata kuma a duk lokacin da nake so kuma ka sani mai gida bana jin tsoron ko shakkar tunkara abokin gaba na a duk halin da nake ciki duk da ina san ka ni mai gidanka ne kuma bana yaro na tsoraci na yarda da kai bana zama da munafiki bana zama da mace amana bana zama da wanda yake aikata aiki ba daidai ba nayi maka ka san irin dabbar da zaka kula wajen farauta ka san makamin da zaka yi amfani da shi wajen farauta babu damuwa mai gida ina godiya sosai shadamanka ka huta kai last kazo ba akabta Assalamu alaikum masoya maza da mata manya da yara bayan tsawon lokuta da suka shude kuna sauraron waƙoƙi a cikin harshen Hausa ga zamani ya dauko abokin tafiya zakakuri jajirtacce kuma dan gogormaya a cikin mawaƙan Hausa Sami'u Ezmi sana kai makura a karshen lissafi komai suke so su kira ni abinki ne ba na haufi kin kafa tarihi a cikin rayuwa ta tamkar littafi Sabio SB ya kware wajen zamgo muku waƙoƙi cikin salo salo kai so sunan sa ba wake a dare ni sarauniya ce suke hau bisa kan doki duk makiyanki na sasu su kauce raina fansa a sanki zanta da goda Sabio SB dauke da gundumar kwande mai suna Yarlele Yarlele zani kirata jarma cikin mata yar auta samanta na cika buri ko biyo ne zan ba ku bayanin ta ni matsayin ta gare ni bai misaltuwa sai dai na kimanta gare ni tarike sirri ya faƙware wajen zabgo muku waƙoƙin soyayya da kalamansa domin sace zuciyoyin masoya biyu faɗakarwa wa'azantarwa nishaɗantarwa bari ne in muku ɗanɗana haukaci ku saurari waƙa mai suna ra'ayi ga kuma waƙar silar gamo na baki sirrin ruhi na dauki haske daga kai so ne ki gaskata su ne silar gamo gani da ke shi za mu bayyana ka gaskata su ne silar gamo gani da kai shi za mu ya kuma san talo muku waƙar ke ce ta farko kici da farko a gare ni wace zan yi misali kin gyara komai samin ki yanzu na cika buri a fannin fadakarwa yayin kira kan masu shaye shaye banga mai kamura ba shaye shaye in kai zibi kyau ka bar mu buwar dabi'a domin ka amfani lokaci ku saurari waƙar So she saw by you I didn't babu masoya ya bambanta wani ne kai ko kun mama koyi shi ne zai mai da makiyan ka ya san mama soyi ta jin dadi kamar ba za ku rabe farin wata sha kallo tozali adan yan mata dan boshiya kafa karfin wawa muraccin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya Hadebu da yi wa fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baban su Fatima Allahu akbar cikar matsayi annabi da aminta ce barko a halittu ya si da nagarta ce annabi sarkin kyauta annabi da wadata ce ya rasulullahi sabi usa
jalabina haishari na cikin duniya domin samun wannan katafaran gundumar yan kundi kan tsaye tafi Sabiu SB TV YouTube channel ko kuma ta number waya kamar haka 0800 600 0199 kada ne komanta da sunan katafaran album din mu Erelene na zama bani da kalmar ambato da yauce na yabita ko da cikin duka tarin yan uwa